baitoci na kai mun duban da za ya canza tunani na a cikin hadara ka sa azanan suna na kai mun ni bawan ka ne aya maulana almaliku kai ke kadai da mulki mai dadi yayin salati gu rasul kare shan dadi arabi madani ko a shari'a ma yayi fadi ali sa asabu duda da fadima daga kuna tun farko na haka karshe mata na dinku ne fata na ku ta bankin ta fadar ku umma shine fata na in ku kai mun ba wanda za ya canzan kudiri na ahmadin Allah ismin ka fidu na zamani ga kanan ka zo lakabin kama tijjani kaulaki ai kai ne ka wanzu ma gausu zamani kai kake yi mana tarbiya a ya shamsuddin assalamu ala in ya sarkin masarauta kadimi kai ke nadi cikin masarauta ya abin yake sai dai kawai mu koma makaranta malaman ai su ma su san ka gausu suke fata ya aba isa ga gani yau ma na dawo wajibi an bi ka ne ya da za ta yi bawo wanda ya barka da dugun mu sunan sa jawo tunda mai sata dole a kirawo shi barawo jami'ul kudubul fardu mai tsayawa kuwa babu kasashe lokacin ka sai yan baiwa cin itace ai dole ne a baro a giya gausu kenan jin kannara ya ga tanga mashigar komai wa ya zo ba kai mai sha ba duk mashaya kai ne ubanta ba wai ba wanda ya gaji bai zo gare ka ya kurbawa gausu tagogi na ji ba su fara kabari ba ya ta jallin malakuti ka riga ka wandar babu mai cewa dole sai abin da ka zartar wanda duk ya ce a cikin batun kai dorar haka zancen yake wanda tun azal ka tsarar ya kamai su kuwa zo na ce da kai ga fili ga matsera nan ya ke gudun kura hali to ka duba nan karkaje ka ɗauko kwali zahirin faila tafiya cikin mutane ko amarya taron ta babu shehu ba zan zo ba tun da ni dai ban san abin da za na faɗa ba arziki da talauci ba za su sanya da na zo ba san sana ɗauka bangaren da zan aje ba halillah ai afuwa kawai na tuba duk abin da na ce kar ku ji shi ba daidai ba izinin gausi ne da yayi ba zan ki faɗa ba wani zancen sai dai na bar shi ba dan ba san sana ɗauka bangaren da zan aje ba aka ce ne hauka cikin sabon ya tuba tun da dai na san arziki ba zai wuce ku ba aiko na san ba kwa bari a cuta mun ba to ku dubo nutsuwa irin ta malam tijjani sai da ya ce hakkinsa inda ni ma madara ni shugula tv barama damuna ko korani inda ni dan usmani ni ma kama ni wanda ya gan kai barkato fa shi ne wa babu kai gausulla da mai ake ɗebe kya ga misali ga su o'o ma yana nan wa babu shi ba kayan satin ka kwashe kowa wanda ya ja maka cewu dole zai faru da sauri kasuwanci ai dole ne a nemo masa jari tunda dai na san arzikin tuwo bai wuce gari sai kiyama zai tabbatar da ma ya buga gwari dan mutuncin giwuri ma shawo ai mana babu ba da fa'i jalabi sadu ba za su matsowa dan abul fatahin yaro bai kama da jiyo ba dan haratu mu dan shakati ku su din babu ba kai dan babu la'anu mai gidan zikirori dan mutuncin ya ta sa mai dubu darajoji shehu dan mai hula da shehu mai gorori shehu ni ne gausiya karaban kairori shehu domin nutsuwa irin ta malam tijjani yadda ya ce hakkinsa inda ni ma madarani shigulan hufi lamarin ga damuna ko korani inda ni dan usmani ni ma kama ni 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 ma daure ni ma kama ni inda ni dan usmani ni ma kama ni inda ni dan usmani ni ma kama ni ma kama ni ma kama ni ma kama ni shawu ni ma kama ni ma kama ni ma kama ni shawu ni ma kama ni ma kama ni ma kama ni ma kama ni shawu ni ma kama ni ma kama ni ma kama ni shawu ni ma kama ni